Madina ke zuwa ai bara a samu komai. Salamu alaika ya shugaba ma'asumi. Madina ke zuwa ai bara a samu komai. Salamu alaika ya shugaba ma'asumi. Madina ke zuwa ai bara a samu komai. Salamu alaika ya shugaba ma'asumi. Mafarin abin da nake faɗa tuntuni ma'asumi. Cikin nazarin ka komai yake kasantuwa, kai kake iko da yin izini ma'asumi. A yanzu yabo nake so na yi wa ma'aiki, yarje na yi masa ko ba sani ma'asumi. Wake Madina birninsa ne, ya mai kamala cikar kadarinsa, girmansa ne sahibul mukami. Ya Nabi Muhammad, ka kara salatukan shugaba ya zul jamali, abinda kake ta yi nasa ne. Ka sa ahalinsa har ashabu masu girma suna koyi da aikinsa ne. Waliyai sun yi koyi da shi suna ta nuni, mu bi shi mu bi su suna sane. Shakti Jani babban uba, Barhama Inyasi Abul Futuhati baban Ali, Shehi Karimi. Madina ke zuwa ai bara a samu komai. Salamu alaika ya shugaba ma'asumi. Salamu alaika ya shugaba ya ma'aiki, zaki ne yake sallama ma'asumi. Salamu alaika ya mai gida, ruhin azima ka ji ni kamin ni dan salima ma'asumi. Salamu alaika ya garkuwa, taron kiyama inuwar ka muke bida mu zama ma'asumi. A ya sanadi na samun rabo, ga yabo na ka amshi batun cikin zuciya, kai ne imami ya ma'asumi. Madina, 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 Madina mai garin da ake zuwa ai bara, garin da ake ta neman zuwa, birnin masoyi bukatu gunsa ba a jira. Birnin da Rasulu ya yi rayuwa cikin salama, a nan aka tare duk nasara. Kira mu Madina ya shugaba, a yanzu yanzu kana katin azal mai gida ma'asumi. Madina mai aya mai cire damuwa, ruhin masoyi yana neman ka ne garkuwa ma'asumi. cikar burin mu samun ka ne, dare da rana mu dinga batu cikin rayuwa ma'asumi. dukan nasara tana gunka ne, kai ke da komai muna kuka yana karuwa ma'asumi. A kullum so muke mi yabo, mu samu komai cikin sanadin ka ruhin yabo ya alimi. Madina ke zuwa ai bara a samu komai. Salamu alaika ya shugaba ma'asumi. Rasulu kai manna bargon rufa, dare da rana da sanka muke ta samun rabo. Hujjar Allah cikin talikai, sirri na zahara gare ka muke ta tsaro yabo. Muna ƙaunar ka tun fil azalla a zuciyarmu, hadratu da hasiri zubo. Mu dinga yi maka baitin yabo, ko ba a so ba ka amshi batun mu dan sajida khairul kalami. Madina ke zuwa
ma'asumi. Wallahi na ta kaunar in zo in samu komai cikin tafiyar ka yayin daya, ma'asumi. Shakirin iskar nan da ke garin masoyi ka yarda na zo ga kai tausaya, ma'asumi. Abinda yake cikin duniya gabaki daya bai kai na Madina ba, haka ne ma'asumi. Ya ma'asumi, Batulu diya ga Almujtaba ki mai limana na dinga yabo gurin shugaba, ma'asumi. Cikin kadarin ki nai karuwa na ƙara yado na daina ganin yawan fargaba, ma'asumi. Kina da isa a gurin fana jinin ma'aiki wannan da ya zama shine gaba, ma'asumi. Ummul Hassanaini yarda da ni ba dan Ali ba ki mun haka dan isar ja gaba mai ikilima. Ke zuwa ai bara mai salamu alaika ya shugaba ma'asumi. Kaunar ka Rasulu ta mamaye dukan jikina, jinin da yake cikin jijiya. Kai ne sanadi na farkon yabo a rayuwata, ina ta ganin ka sirri daya. Ka zarce uwa har uba da duka dangi, wallahi Rasulu ba nariya. Zaki dan yaya mai yabo na zo da koko ka bani ya shugaba ma'asumi. Ka bani komai Mixed Golden Goose. Madina ke zuwa ai bara a samu komai. Salamu